mun yi nisa amma tafiya bata ƙare ba. Kowane mataki na rayuwa jarabawa ce. Jarabawa ita ke sa ka ƙarfafa ka tsaya da ƙafafunka. Kuma a shirye muke da mu karɓi kowane irin abin da ya tunkaro mu don mu isar ma burinmu. Sai dai amma wani hanzari ba gudu ba. Shi fa canji baya sokowa daga sama. Yana farawa ne daga zuciya idan akwai niyyar canzawa. Muna da burin kawo zaman lafiya da tallafawa ilimi da kuma inganta lafiya. Sannan in muka zo ta ɓangaren ciyar da al'umma, wato ina nufi in na ce ciyarwa, za ku iya gani masu bibiyan mu kamar Ramadan Feeding, za ku ga ana abinci mai kyau. Amma fa burin nan ba zai taɓa cika ko ya zama gaskiya ba har sai an tashi tsaye. Menene tashi tsaye? Shine jajircewa. Kowane mutum yana da gudunmuwar da zai iya bayarwa al'umma. Kuma kada ka rena gudunmuwar da za ka bayarwa al'umma ko da komin ƙanƙantansa. Sannan ka sani alheri baya ɓaci kuma ba a manta shi. Babu abin da ke kawo annashuwa a zukatan al'umma irin alkhairi. Kuma saninmu ne cewa masu iya magana sun ce alkhairi danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Ana iya a gano ƙarfi ba tare da an ji tsoro ba. Sannan kuma ƙarfi yana daga cikin haɗin kai. Domin babu wata ƙasa da za ta ci gaba a duniya sai an ba wa mata da matasa damar su tashi su jagoranci gobensu. A ƙarƙashin gidauniyar Sarauniya Charity Foundation mun tashi tsaye da zuciya ɗaya. Mun mayar da buri aiki. Mun sauya ƙalubale zuwa dama. Kar mu ce sai mun jira wani ya zo ya yi mana gyara. Mu ne hasken da al'umma ke jira. Idan muka haɗa hannu cikin imani da aiki, Allah zai sanya albarka a cikin ƙoƙarinmu. Jan hankali ga al'umma. Kada ka yi don wani ya biya ka. Kada ka yi don wani ya yaba. Kada ka yi don a ce ka yi. In ka tashi ka yi don Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya shirya da zuriyarmu, ya kuma ba wa ƙasarmu zama lafiya, ya ba matasanmu abin yi. Allah ya ƙarfafa mana gwiwoyinmu, ya sa kuma mu yi domin shi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.